wa zaharatil bid'a wa fashat, sai bid'a ta bayyana kuma ta yadu. Ba'da an kana ahlus sunna zahirina fil qurunil mufaddala, da ahlus sunna sun zama masu nasara a karnonin da suka wuce, karnin sahabbai, karnin tabi'ai da atba da tabi'ut tabi'ina. A lokacin ahlus sunna su suke cin karansu ba babbaka, saboda a lokacin babu abin da ya zo na sharri da ya rikita addini, sunnar kawai ake yi. Wa ahlus sharri makbutina in qalabal amru, su kuma mutanen da suke sharri tuni an riga an binne labaransu, tuni sun juya. Wa sara ahlus sunna makbutin, to yanzu kuma al'amari ya juya. Yanzu ahlus sunna saboda rauninsu da jan bayansu da san duniyarsu yasa yanzu ahlus sunna ko kaji ko kaso a Najeriya sun yi rauni, ko kaji ko kaso a Najeriya su yi rauni. Saboda menene? ba abinda ya jarabci ahlus sunna a yau face san duniyan da ya shiga cikin ahlus sunna. To sai ya zamana kowa ma yanzu idan zai karantar yana karantarwa ne menene akan abin da ya shafi, ba za a ga karatunsa da ya shafi al'amura da suka shafi kyawun ɗabi'u da sauransu ba, sai al'amuran da suke faruwa yau da kullum shine kawai za ga yana yawo. Sai aka wayi gari karantarwar ya ja baya, saboda kowa yana so ya tara abin duniya, baya so ya wahala. Da haka zai zo ya karatu ne saboda kawai da gaba ta zo, waye zai zo daidai gaban ya yabe shi, gobe ya kira shi ya bashi kuɗi. Da haka sunna ta lalace, haka muka lalace. Amma a baya duk ba aka yake rayuwa, gwagwarmaya ake ta yi. Da ba wanda yake duba rigar da kasa da. A da ba wanda yake duba wani irin mota kake hawa da wani irin gida kake, ba wanda yake duba wannan da. Amma yanzu fa ka je ka duba duk ustazan yanzu ko kowa so yake waye tara kudin da zai zo yana gasan sanya babban riga da kobe tana kyalli, yana yawo. Shikenan ya sa babban riga ya saba, shikenan sai a dauki hotuna ta yadawa a media, ga munan shine wai suke ganin daraja. Wannan ba daraja bace, kaskanci ne ya same mu. Shine har yau zaka ga ma abu mafi ban mamaki da har lalacewa mu ta kai da raunin mu, wai da'awar da muka dade da sanin ta wuce ta tatsi ne, wai a yau ma ita take ita wai ake ji cewa tana da yanci, yan tatsi da suna da yancin su yada aqidar su. Wai yanci ne su soki sunnar manzo Allah, yanci ne, wai wannan ra'ayi ne su wulakanta hadisan manzo Allah sama da shekara 500 ake karanta sunnonin manzo Allah, sahihul bukhari da muslim a wannan kasar. Amma raunin mu yau ya kai da wai wannan mutumin har yau an kasa iya dakatar da shi. Rauni ne, ba wani abu bane. In ajiya ne da ahlus sunna suke da capacity su, ba duniyar ta dame su ba, kuma shugabannin suna tsoron su, to da ba labarin wannan mutumin yanzu, da magana shi ake ba. Amma yanzu wani abin kunya ma da yanzu aka zo aka sake yi, ni naji takeici har na kasa magana akai. Yan na ce abin kunya ne saboda abin kunyan ne, saboda da kun bar abin a matakin farko, ku bar shi a matsayin an kira shi ya zo ya zauna a yi mukabala da shi, ya ƙi ya fito, to haka ta ishe shi abin kunya har duniya ta tashi. Har duniya ta tashi za a rubuta ce ya kasa zama da ahlus sunna. Wasu aka ce wato wai wasu ƴan izala sun tura mishi leta, lauyoyin izala sun tura masa leta cewa wai sun bashi mako 2 wai ya goggoge duk wani bidiyo da ya sassoki malamai ya zage su. Duk wani bidiyo da ya sassoki malamai ya zazzage su, ya ci mutuncin su, wai ya goge bidiyo. To kai dama ka shigo harkar nan dan dama baka shirya baka shigo? Dama duk wanda zai shiga wannan harka ai sai an ci mutuncin shi. Duk wanda zai shiga wannan harka ai sai an zage shi. Dama da farko zaka fara sawa a ranka sai ka sadaukar da mutuncinka. Kai ba ma mutunci ba, har ranka sai ka sadaukar. Dan komai zai iya faruwa da kai. Don su Malam Jafar ba mutuncin su kawai ya tafi ba, har kagaran su suka rasa a harkar tafiyar. To dan me zaka ce wai ku bar shi mana?
ai lokaci ne alkali ko shi hajar shi kenan ya ci mutuncin mutane ya sa hotuna, domin bai sa hotuna ba kana tunani ya zai sami engagement din da yake samu. Shi da yanzu a shafukan ahlus sunna ba yi da daraja da za a sa hoton shi a sami engagement, amma shi zai iya saka hoton manyan malamai da an ga dan ko magana tana da alaka da malaman ko ba shi da shi za a ga ya dauko hoton da Sani ya saka, ya dauko hoton Sheikh Kabir Gombe ya saka, ya dauko hoton waye ya saka, har na matattu ma yana dauko ya saka. Kaga matattu suwa ba su yi rawa, in ya zo sai ya zage dagen shi sai ya wuce. Su kuma mutane ai ba dabbobi bane, yau da gobe kana gane ina kake wanda tukunna a ƙasar nan da ya aka yaki bid'a ne, wanda fadan nan ne ko da karantarwa. Ku zauna ku ci gaba da karantarwan, kai da aka daina mai martani bayan an gajiyar da su da hujjoji, shafin nashi har ta mutu, sai zama da ba a sauraron shi. Cikin kaso 100 na masu bibiyansa ko ya rasa kaso 70 saboda mun fita sha'anansa, tunda abinda muke bukata ya zo ya kare ai bai zo ba, to me za a ci gaba da mai martani? Sai mu koma mu ci gaba da karatu mai muka saba, matsalolin da suka taso a ƙasa mu ci gaba da magana a kansu da yadda za a gyara shi. Shi bai damu ba sai dai wannan. To galiban idan ya sake bidiyo na cin mutunci sai ga ba bidiyon ma baya tafiya. To an riga an ci nasarar binne labaransa, dan wani zai ce maka rabon da ya ji labaransa ma ya kai wata 2, wani ya ce ma ya kai wata, kuma yana yin bayan kullun sai yayi. To kaga kenan wannan shirun da aka yi kamar da Imam Shafi'i yana cewa idza nataqa as-safihu fala tajibuhu wa khairun min ijabatihi as-sukut idza kallamtahu farajta anhu. idza kallamtahu farajta wa idza khallaitahu kamadan yamut. Yace shi wawa idan yayi magana aka fahimci wawa ne shi, to shiru ake kyale shi. Zai ce ka ji tsoro, sai mu ce mun ji mun yadda mun ji tsoron, ba matsala, amma dai abin da muke kallon kawawa ne. Idan har kuma ka tanka shi, to dama abin da yake nema kenan ya samu, yawwa sai ta. Idan kai watsi da shi sai ya ji kamar ya mutu. To abin da yafi kyau shine idan yayi magana sai kai banza da shi. Da daman su zo suna cewa wai rabbuna da mai martani sun ji na daina mai mishi martani, me ya faru ne? Sai na ce ai wa mali jurhi mayyitu ilamu, wa mali jurhi mayyit ilamu. Mamaci ne ya riga ya mutu, in ka je kana saka mishi reza ko kana caka mai allura zai motsa? Ta kaga ba amfanin ka caka mai allura. In mamaci ya mutu baka duk abin da ka caka mishi ba zai motsa ba. Yace to ai yanzu mu mun gama mai kisan tsaye ne, hujjojin mu sun gama da shi, dan ya gagara kare hujjan yin katsinancin shi ba tare da hadisi ba. Qur'anin ma bai ma santa kamar yadda ahlus sunna suka santa ba. Yanzu mata da muka ce kar su yi sallah idan suna haila, shi ya halatta musu, ya ce su yi sallah. A sosai mata su suna sallah suna haila. Amma in ka ji kwaban da yayi a cikin ayoyin, kwaba ne wanda tun da aka duniya ba wanda ya taba wannan Qur'anin wannan kwaban. To duk matan su ya ce su yi sallah. Saka wayannan da suka je suka tura leta da sunan wai ana cin mutunci, ku fa za ku rusa da'awar ku ne. Ma'ana kun sauka daga kan manufar asali da Allah zai ba ku nasara. Dan shi ba kowa bane. Ku koma ku gyara aqidar ku koma ku gyara alaka ku da Allah. Sannan ku cire son duniya ta yadda mutuncin naku da ya zube zai dawo. Ta yadda da in kun yi magana wa gwamna yana iya sauraron ku ya abin da ya dace. Amma yanzu kun yi magana sai ya shiru. Kaman gwamnan Katsina a ce shugaban Izala Balalo ya mai magana gaba da wannan, amma yanzu wasi da abu. Gwamnan Katsina da sun isa, wallahi ba su isa ba, wallahi shugaban Izala ya magana da su ya zo. Wallahi da ba su isa ba. Amma menene aka je sai bango ya zage. Mutuncin malaman ne ya zube. Yasa ko sun yi magana yanzu ba mai sauraron su. Ko da an saurare su ba za a dauki action ba. Amma na tabbata kai nan garin fa aka samu kadiyar rikicin Shi'a da mahaifinmu a ƙasa a wannan garin, da mu aka yi wannan rikicin har kotu aka shiga. Yan Shi'a suka je suka tare shi a wani guri suka ji mishi rauni, mahaifinmu an wannan kes din da aka je kotu sai suka ce, sai aka samu wani lauya wai zai kare yan Shi'a, wai mun yi kuɗin fasa baki 200 shine kuɗin abin da za mu biya 200.
sai sahibul quwa ya ce to mu ku ba mu kashe shi mu ba da 10,000 shikenan ku ba mu dan shi'an mu kashe shi mu sai mu ba da 10,000 a lokacin Malam Yusuf Samba da capacity sa tun daga Kaduna ya bugo ya ce in dai ba abin da ya dace ba billahi lazi za ga bala'i tani kowa ya shiga taitayin sa a lokacin saboda malamai na da capacity da power amma yanzu fa sai ku ta magana ba saurare ku ba saboda me gwamna ya riga ya gama ganin wa ya riga ya gama ganin al'aurau to da haka wayanda suka je suka aika wannan takaddun ku dala ku janye ku daya akan manufar ku na farko ko matsa sai an tattago mana shi yazo ya zauna a gaban mu ya bude karanta mu karanta shine abin da muke so ba mu ce ma a daure ko ya bude karanta duniya ta gane makaryaci ne shine amma ba ta magana wani ya daina cin mutunci wannan ba wani dalili da zaka ce yayi tai mana bai a ciki kuma kuna samun lokacin da kuma kuna dan taba wannan ko ba haka ba ana tabawa haka ku rabu da shi in dai ba za ku iya matsawa a jawo mana shi a fito mana shi daga wannan studio ya zo mu zauna da shi ba dala ku bashi ya ci gaba da abin da yake shi Allah ai ba sa shi bane kuma in dai sunnar ta annabi ne ku bashi lokaci mana in dai sunnar ta annabi ne Allah zai kara kayan shi ba batun maganar sai kai gaggawa kai ba abin da ke kashe bid'a da yan bid'a irin karantarwa wallahi ba batun magana waya a ja lokaci karantar wanda kuke yi yanzu daya a ƙasar nan wa aka fi saurare na wa'azi duk wayan da ka je ko na waye in dai wa'azi zaka je nawa zaka je iya wannan fa ya isa in ka shiga TikTok yanzu kana shiga in dai kawai ka sa wa'azi sacin zaka yi kaga bidiyon wa za a jiro maka za ga bidiyon haka in ka shiga YouTube kana sa wa'azi bidiyon malaman sunna ne in ka shiga TikTok haka in ka shiga Facebook to me kuke nema kuma me kuke nema ba abin da kuke nema duk nasara kun same ta ku ne kuke so ku wulakanta kanku to naji takaice wai kungiyar izala ce wala wasu sun ce kungiyar izala ce ta Katsina wasu kuma sun ce ta kasa ni dai da kasa ga tantancewa ne gaskiya ba shi sati biyu ya goggoge bidiyoyin da ya ci mutuncin malamai ko kuma aje kotu a'a wannan clip din don wancan kadiyar ne ko kamar na wancan masallaci kamar shine yana da alaka da shi na ga clip din so kaga wa'annan duka yana daga cikin abubuwan da zamu ce a wannan gaskiya ba yanzu kaga yanzu da dama jahilan da suke mai suna ta mun gane yanzu ya kure su kai ba sabbaci to sai miya ya kare ni dai ina mamaki me yasa duk wasu ba suke zoron zama da ahlus sunna ne a zauna a ce a tattauna ku bude littafi ka bude karanta ba karanta Qur'anin nan dai ba ta kowa ne na gana hannun shi kawai ka budo ka ja ayar da kake ganin shine yake kare dalilin ka in babu shi kenan to zo da haka muna gaskiya takaici da wannan sakon gaskiya ba mu ji dadi ba Allah ya kiyaye sai mala yace daga na aka wayi gari wa alul batil zaid lakin haza la yadumu mala yace duk da kasantuwar in an samu lokaci sunna ta yi rauni wannan baya nuna cewa za a kayar da sunna hakan ba zai dawwama ba wa in zahara ahlul batil ko da mutanen banza sun bayyana fi fatratin a cikin dan wani lokaci suka dan taso aka ji su ana jin su to mala yace fasayan hattuna fil mustaqbal karshe dai za su rushe a karshe za su rushe wal aqibatu lil muttaqin karshen lamari kuma na nasara yana ga masu jin tsoron Allah ne da'iman wa abadan dole ne da'iman abadan da ga musulunci shine gaba wal imamu ibn al-qayyim yaqulu babban malami ibn al-qayyim yana cewa wal haqqu mansurun wa muntahanun duk inda kaga gaskiya take to za ga gaskiyar ita za ta yi nasara amma dole sai an jarabce ta da masu gaskiyar da gaskiyar sai sun shiga jarabawa fala ta'jab karka yadda kai mamaki fa hazihi sunnatur rahman ibn qayyim yake cewa wannan yana cikin sunnar Allah ya jarabci gaskiya da masu gaskiya ta yadda za a shiga cikin masifa da jarabawa qawlu yasa yanzu bari ba ku misali magana da nayi ko wata magana da nayi ne za ku tuna da nace a kasan Burkina Faso shugaban kasan yayi wata doka game da wannan dokan ta fi cutar da ahlus sunna sai ɗaya daga cikin malaman sunna sai bijire wa dokar sai aka je aka kama shi wanda halin da nake muku magana bana tunani ya fito har yanzu tunda mulkin soja ne
da aka je aka kama shi sai ɗaliban shi suka zo suka yi hayaniya, sai aka bi da aka kame ɗaliban sai aka kai su bariki, aka dinga ba su horon sojoji. Sai muka ce ai ba haka ya kamata su yi ba. To kaga yanzu misalin ka kalli Nijar, irin wannan ya faru a Nijar, amma a cikin kankanin lokaci da yake ba hayaniya aka yi ba sai matsalar ta kau. An samu wasu sun shiga sun je domin su haɗa gwamnati rikici da ahlus sunna. Akwai wani malami sunan shi ne na dan manta, yana cikin malaman sunna da suke kokari sosai. Sunan ne ya dan shige mu, ina dan bibiyan karatun shi, yana sukan yan bid'a sosai. To soke-soken da yake wa yan bid'a sai aka je aka kai korafe sai aka ce kawai an dakatar da shi daga yin wa'azi a kasar gaba daya, da shi ko da wasu mutane biyu ne ko uku ne. To da Allah ya taimaka sai ana wannan, sai kawai masu farfaganda suka fara yadawa a media, shikenan an rufe duk masallatan salafiya, an dakatar da duk malaman ahlus sunna wa'azi a Nijar. Kai zai yi sai propaganda ne ya dinga yawo. Kaga na farko za a bata wa gwamnatin Nijar suna, na biyu kuma za a haifar da wani rikici da bayan rikicin da suke fama da shi, wannan ba zai taimaki gwamnati ba. To amma ahlus sunna sai suka yi dabara, sai suka kwantar da hankalinsu, sai suka sa natsuwa a cikin lamarinsu. Manya suka shiga suka fita, aka je aka bi abin a tsari da natsuwa ba tare da hayaniya ba, aka fahimci juna. To yanzu an dawo ya ci gaba da karatu. Me kake tunanin da hayaniya aka yi? Shi yasa da ce su masu mulki in suka ɗau wani decision ɗin ba hayaniya ake yi ba. Ka gane? Ana bin ƙa'idoji ne na doka, to da shi ake amfani, sai a dawo a tirsasa gaskiyan ta dawo ta yi halinta. To yanzu wanda suka je suka yada wancan, to yanzu ya dawo karatu, kuma sai yaya? Da dakatar da shi da dawo shi duka bai wuce wata ɗaya, bai kai wata ɗaya ba. So shi yasa muke cewa duk inda aka tayar da wata fitina, kar a ce kai ba mu yarda ba, a zo a ta faman fashe-fashe. Ai shi kenan, dama abinda ake so kenan. Haka Albani lokacin nan, shi ma lokacin da yake yana da ilimi da kuma sanin wayewa, lokacin nan da aka zo aka ce kaza, yana bin ka'ida ta ilimi ne wajen tinkarin gwamnati da masarautar Zazzau, da haka yi defeating nasu. Amma duk inda za ku je ku yi hayaniya, an ce kaza sai ku tashi ku yi hayaniya, to karshe za a rafa da'awar gaba daya. Mutanen da suke amfana da shi ko shikenan, kuma sai a bar mutane cikin jahilci. Amma yau da goben ana karantarwa sai ka zo ka samu ita gaskiya ita za ta yi nasara. To dama watakila wani ne ya je kai labarin ƙarya ga gwamnati, ita gwamnati tana kallon labarin a matsayin abin da zai, dan ba a san ya ka ja gaya mata ba. Dan misali yanzu tana fama da ƴan ƙayan baya, ƴan ta'adda na shigowa suna neman su kifar da gwamnatin Nijar. To dole idan wani ya zo ya gaya musu ya ce ga wannan yana ta wa'azin da zai tada hankali ƙasar ta wargaje, gwamnati za ta yi wasa da wannan? Ai ba za ta yi wasa. Dole kaga matakin farko za ta dakatar da wannan mutumi, domin ta amma yi bincike a tabbatar da maganar kafin wannan matsalar ta zo ta wa. Sojoji nawa aka kashe yanzu a Nijar da civilians kwanan nan? Yan ta'adda ne suka zo suka kawo hari a airport din Nijar. To shi yasa ko da na ga labarin ni na yi wa gwamnatin Nijar uzuri, saboda me? Dole a irin wannan dole za ta dauki matakan da duk zai kawo mata matsala. Su ma kansu malaman sunnan jawabin da suka yi kenan. To amma da suka bi abin a natse, shikenan. Yanzu gashi na an fahimci juna, ya dawo ci gaba da karatu, shikenan, kaga magana ya kare. To shi yasa anan yace da duk inda gaskiya take sai an jarabce ta. Kaulu da inda yace wada ul qiyasa, sai suka yi watsi da qiyas, suka dora qiyasi, al qiyas yani fil aqida, a cikin aqida, li anna al aqidata laysa fiha qiyasun, saboda shi a cikin aqida babu qiyasi. Misali Allah na sama, ba maganan qiyasi kace wai Allah ba yana nufin kace wai Allah wai yana ko ina. Ba za a ce Allah yana sama saboda kai wa Allah makani, ka kwatanta dan Allah da dan adam. Kaga wannan yana da alaka da aqida, babu maganar kiyasi a cikin sa. Ko kuma abin da ya shafi Allah ya ce yana gani, yana ji, kace a Allah baya ji baya gani. Sai dai a ce Allah ba mai ji ba, Allah yana ji baya ji, yana gani baya gani. Kaga jawabi ba zai fita ba. Allah yana da hannu, ya ce yadullahi fawqa yadayhi, kace ba hannu ake nufi ba. Sai ka bar wannan kiyasi, ba maganar kiyasi, yadda yake haka za a bar shi. Li'annaha tawqifiyya, saboda mas'alar aqida tawqifiyya ne.
la yu'malu illa bima dalla alaihi dalilu, ba a yin wani abu na aiki a cikin sa sai abinda dalili ya nuna. Wala yuqasu fil aqaidi, ba a yin qiyasi cikin aqida. Al qiyasu inma huwa fil fiqh, qiyasi yana fiqhu ne, shine abin ibada, abubuwan da suka shafi ibada, amma aqida ba zai taba canzawa ba. Aqida ba zai canza ba, yana nan yadda yake. Aqida ce Allah bai haihu ba kuma bai haifa ba, wanda ba zai canza wannan ba. Aqida ce ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala yana sakowa sama na daya a daya bisa uku na dare. Wannan aqida ce ba a canza ta, haka take, haka za a bata. Wannan kuma ba za ka yi wani jawabi ka ce ga wani yadda yake ba haka kuma za a bata. Allah yana zaune akan al'arshi. To Ar-Rahmanu alal arshi istawa, haka yake, ba za ka canza ba. Yana zaune akan al'arshi, wani kuma ba sai ya zauna yadda yake haka, babu wani batun maganar sauyi. Kaulu da yanda ce wa hamalu qudratar rabbi wa ayati wa ahkamihi, suka dauki kudurar ubangiji da ayoyinsa da kuma hukuncinsa wa amrihi wa nahyi da umarninsa da nahanansa ala uqulihim wa ara'ihim, akan hankulansu da ra'ayoyinsu. Hadha huwa al-qiyasul batil, wannan qiyasi ne batacce. Al-qiyasu fi haqqi Allah jalla wa ala allazi la tatasawwaru quluhum wa ara'uhum, fa innahum yarudduna bi qiyasi uqulihim kalami Allah wa kalama uqulihim kalam Allah wa kalam rasulihi. Suna wato ainihin mayar da kiyasa zuwa ga hankulansu, duk abin da ya kama hankalin sai su ce sun yarda. To kuma wannan hankalin kowa da irin nashi. In dai aka ce za a auna addini da hankali misali, to kaga hankalinka da na wani ba iri da bane. Ko zai yi wa abin da wani ya fahimta kai shi ba wanda ya fito. Idan aka ce to kowa haka za a auna, ce to kowa da hankali zai auna, to kaga kowa mahan yazo irin sallarsa zai yi. Da kowa akwai abin da hankalin shi yake bashi na abin da ya kamata ya yi a sallah. Haka sahu, wani hankalin shi ma yana ganin to ya kamata sahu ya zama na masu kuɗi daban na talakawa daban. A hankalin shi abin da yake bashi kenan, saboda bai so ya hada da talakawa misali. Amma addini ba haka bane, ko ba haka ba? A hankalin wani me yasa za a shafa kai ba za a wanke kan ban an zuwa ba? A hankalin wani yana ganin to me ai kan ne ma yafi kamata ma a wanke saboda shi gashi ya cika. A wasu aka ce a shafa. Wa musahu bi ru'usikum. To in hankali za a yi amfani da shi misali, hankalin wani shi ba maganar shafa bane, wankewa ne. To kaga anan kawai sai a ce to kowa ya aje hankalin shi, ya bi hankalin da Ubangiji ya tsara wa kowa, sai a dauka a tafi. Daidai lokacin da kake ganin abu bai dace da hankalinka ba, daidai lokacin ya dace kuma da hankalin wani. To yanzu wanne za a yi, wanne za a bari? Yanzu wani ya ce a hankalce ba azaban kabari, a hankalce. A hankalce azaban kabari ƙarya ne. To yanzu kaga shi a hankalinsa yana ganin ƙarya ne, ko? To a hankalin muna ganin gaskiya ne, to yanzu wa za a dauka? A hankalin wani kuma ma ba lahira, ba batun maganan akwai wata rayuwa bayan mutuwa. Shi a hankalin shi haka ya nuna mishi. Kai hankalin wani ma yana nuna ba Allah. To yanzu wanda za a bude za a bari? Duk ba hankali ba da ya kawo haka, ai dai amfani da hankali ya kawo haka. A hankalin wani yana ganin cewa Allah da Annabi ɗaya ne, wanne za a dauka? Yana ganin ba wani bambanci, yace ai Allah ne ya zo a suran manzo Allah. Wannan aqida wasu ce, wannan har yanzu aqida wasu ce. To yanzu wanne za a dauka? Kamar yadda Kiristoci suka dauki Annabi Isa alayhi salatu wassalam. Da haka Allah ne ya zo a suran manzo Allah. In kaga wato shi Allah, Annabi shi ne Allah, Allah shi ne manzo Allah. Da haka hankalin wani abin da shi yake gani kenan shi ne daidai. To yanzu ya za a yi da shi kuma wannan, shi hankalin da shi aje shi za a yi? Idan ka ce hankalin shi bai yi ba, kai wata hujja ya nuna naka hankali ya yi? Ko ba haka ba? To daga nan sai a ce to kowa ya aje hankalin shi ya zo ga abin da Allah ya ce a yi. Shine sai a zauna lafiya. Amma duk lokacin da ka ce wai an ce kar a yi amfani da hankali a gane addini, in ji wa ya gaya maka? Akwai babin da hankali dama, ai hankali yana da mizani a addini. Domin Allah ya ce afala ta'qilun, ba magana hankali, Allah ya ce afala ta'qilun, ba za ku hankalta ba ku gane daidai?
to amma sai ka fahimci wani abin kuma ba hankali bane, wani abin kuma sunan shi imani, sunan shi yaqini, sunan shi gaibi. Da yanzu misali hankali dai bai baka za a rayu akwai wata rayuwa bayan mutuwa ba, amma dai ka yarda za a rayu, amma ba ka taba ganin ya mutu ya dawo ya rayu amma ka yarda. Anan ba magana hankali yake, magana ce kawai ka yarda cewa labari ne, amma dai a hankalce ba wanda ya mutu ya dawo, ba wanda kuma ya ci gaba da rayuwa bayan ya mutu. A hankalce ba wanda ya ga wannan, domin ana magana hankali shine wani abin da kake ganin sa ya zama evidence gare ka, ko ba haka ba? To saboda haka anan idan aka dauko hankali ya zama mizani, to sai mu ce to hankalin wa za a yi amfani da shi. Wa ma wafaqa uquluhum qabiluhu, da abin da ya dace da hankalinsu sai su karba. Wa ma khalafahum uquluhum wa ma khalafa uquluhum raddu, duk abin da bai dace da hankalinsu ba sai su mayar da shi baya, su yi martaninsa. Haka suke yi, abin da ya dace da hankalinsu sai su karba, abin da bai dace da hankalinsu ba sai su watsi da shi. Ko kuma su, yanzu misali wannan hadisi da ake ta takaddama akai, da aka ce wata mata ta zo ta tambayi manzo Allah, ta ce ya Rasulullahi ina da bukata, ina da wata bukata a wajenka. Amma kaga da yan tasinan nan da yan kogo sai suka fassara abin da mugun fassara, wai anan an suranta annabi a matsayin wai da ta zo ta ce annabi tana da bukata, sai annabi ya ce to tunda nan akwai jama'a to mu je in ji bukatar ta. Sai suka fassara abin wai annabi ya je ya biya mata bukatar ta saduwa. A hadisin haka suka fassara shi, haka suka fassara shi. Amma a hadisin abinda aka nuna ta zo tana da bukatu na tambayoyi akan addini, kuma wanda akwai bukatan tambayoyin da ba ta so kowa ya ji. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kebe da ita, ta mai jawabi, ya mata jawabi shikenan. Amma kaga su yadda suka fassara hadisi, kaga anasu lissafin. wa ma khalafa uqulahum radduhu fa hum yuhakkimuna uqulahum wa ara'ahum, suna hukunta ra'ayinsu da hankalinsu. Fa ma khalafa radduhu, sai su da abin da ya saba sai su mai rushe shi, imma bit ta'wil ko su tawili, wa imma bir rafdi wa adam al qubul, ko kuma kaga ma sun ki karban abin gaba daya. Da haka yanzu duk sun zo sun bi hadisan manzo Allah suna kwatanta shi da hankalinsu. Su kuma hankalin nasu ba wanda ya tabbatar lafiyayye ne, ba wanda ya tabbatar da lafiyayyen hankalinsu lafiya lawai. Amma su yanzu su ne za su hukunta wa mutane addini. Haka nan da inda ya ce fasarar islamu gariban, sai musulunci ya waye gari ya zama bako, wa sunna gariba, sai ya zama sunna ta zama bakuwa, wa ahlus sunna guraba fi jawfi diyarin, kama kala sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce bada islamu gariban, musulunci ya fara yana bako, wa sayaudu gariban kama bada. A hankali musulunci zai koma yadda ya fara, shine musulunci zai koma bariya a cikin al'umma. Fatuba lil guraba, sai manzon Allah ya ce to madalla da wanda suka zama baki a cikin al'umma. Qalu, sai suka bai sahabban manzon Allah suka ce manil guraba ya rasulullah, su waye wa'annan bakin da kake magana wanda su za su zama bare an ware su cikin al'umma? Qala, sai annabi ya ce allazina yasluhuna idza fasada an-nas, sune wa'inda idan ana barna su kuma sai su ta gyara, ana batawa suna gyarawa. Wa fi riwayati yuslihuna ma afsada an-nas, suna gyara abinda mutane suka bata. Yasluhuna bi anfusihim wa yuslihuna ma afsada an-nas, suna gyara kansu sannan suna gyara abinda mutane suka bata. To duk inda kaga wayannan su ne ake cewa guraba, za ga a cikin al'umma sun zama daban. Haulai humul guraba, wayannan su ne guraba. Limadha summu guraba, me yasa aka ce musu guraba? Li'anna man yukhalifuhum kathir, saboda an waye gari wayanda suka saba da ra'ayinsu sun fi su yawa. Yanzu idan ka tattara yan bid'an kasan da ahlus sunna, za ga sun fi ahlus sunna yawa. Ahlus sunna guda nawa ne? To za ga su kuma ahlus sunna su ne ke kokarin kullun su yi gyara a cikin al'umma. Wa ma yunkiru alaihim kathirun, da daman su zaka samu ana musu inkari. Fa hum ghuraba'u baina mawatinihim wa ma'asirihim, zaka samu sun zama baki a cikin kasashen su da kuma zamanin da suke rayuwa, sun zama baki. Ma'ana za a ga ba kowa ke ba su aure ba,
ba kowa ke gaisawa da su ba kowa ke bin su sallah ba, sun zama sun zama guraba. Saboda me su sun yarda sun ce za su tsaya su yi addini irin na manzo Allah, su kuma wancan wasu ka ce ka zama fanatics wanda ya zama mai tsatsauran ra'ayi, ya ce ya za ka rike addini haka, saboda ana ganin riko da sunna tsatsauran ra'ayi ne, ka ce a yi riko da sunna tsatsauran ra'ayi ne. To shi yasa za ga babu waɗanda ake so a ga an lalata kamar ahlus sunna, malaman sunna da ahlus sunna, dan su ne na farko ke fadawa shugabanni su gyara, su suke fada da zaluncin da ake yi. Duk inda ka ji ana maganar matsala ta faru, kafin ka ji muryan wani malami da ba na sunna ba daya, ka ji muryan malaman sunna guda 15 suna magana kowace irin matsala ce a ƙasar nan, su ake jira su yi jawabi. Amma sauran ba abin da ya dame su, sai dai rigimin masallaci da rigingimu dai na shugabanci shine matsala. Wayannan duka suna daga cikin damuwoyin wannan al'umma. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya mana sabati. Karatunmu na gaba insha Allah ta'ala mun zo za mu tashi haramcin auren mutu'a, shine hurmatu zawaji mutu'a, shine karatun gaba. Dama gashi ana cikin watan al-Muharram din da ake, to kin san auren mutu'an nan ya dade yana jan matasan mu da dama. Duk wanda ka ganshi a cikin shi'a mutu'a ta kai shi, da za a soke auren mutu'a za ga ya daina. To za mu zo mu ji shin auren mutu'an nan halal ne ko haram ne, me kuma dalilin da yasa aka haramta, wanda da ana yi manzo Allah bai hana ba, daga baya kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana. To sai mu zo mu ji meye hikimar hanawan, sannan su kansu ƴan shi'an da suke, ba duka ma shi'an suka yarda da mutu'ar ba, akwai ƴan shi'an da ba su yarda da su ba. To wannan su ma za mu zo mu ji wasu ƴan shi'a ne ba su yarda da auren mutu'a ba, wasu shi'a ne kuma suka yarda da auren mutu'a. To karatun mu na gaba insha Allah ta'ala za mu tashi kan wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta